atirar, menino. Vou atirar. Al-Qur'an zakati na ba ubarin ya ga ina hauta kuma ba ya ba na ba Allah ya sina ba nan na jafa ina ga kake duto ai ba na tabai kai ya ga kake wani kakan mu ba zakati ina zakati Allah ya ba zakati gaban mata